za na je ko maza na baki ji ni yan uwana. Mai girman isa da karamci shi kadai mafita na, shi ne maganin dukkan tasukun da ke rayuwa na. Tunani nake yi gwara a ce ma babu rayuwa na, da dai yau a ce na daina yabansa har cikin jikina. Waɗanda ilahu ya yarda da su a lokacin nabina, sahabbar rasulu nabiyullahi sahibul amana. Anta khairu nasu uhibbu wajibun alaina, kalamanka ya fi kiran kowa da komai a guna. Sahibul kamala habibullahi ce min na zauna, burin zuciya ta shi ne na je madina. Idan da a ce wani an ka taba yau cikin gari na, mutanen mu za su taho su har ma su yi barna. Amma kaji kowa yayi shiru cikin duniya na, Sahara rubuta su kun taba zuciyar yan uwana. Sahara rubuta su kun saka